Ina so ka gaya min wani aiki guda 5 wanda Bola Ahmed Tinubu ya yi wa talakan Najeriya, wanda ya cancanta talakan Najeriya ya ƙara bashi dama ya wuce, ya ƙara maimaitawa a wannan mulkin da yake yi. Wai yanzu misali sai ka cutar da wani da gangan don wani ya samu. So ake ka fahimtar da talakawa Bola Ahmed Tinubu ya cancanta. Inda akwai ci gaban yanzu za mu ga ci gaban. Ya mutum kana saman mulki, mutane suna mutuwa da yunwa da sauransu, ga matsalar tsaro, ga matsaltsalu kala-kala, ga haraji ka dage so kake ka sa wa mutane. Ai na gaya ma duk wanda ya ɗauko tallar Ahmad Bola Tinubu tun alliance za a kada shi. Ai na gaya wa ku umarni da girma gwamna ya ce ku fito ku tallata Tinubu ku bari wani noke-noke. In muna so ka gaya mana abu guda 5 wanda mai girma gwamna na jihar Kano ya yi, wanda ya cancanta mu ƙara bashi dama mu ƙara zaɓarsa. Allah ne ya zaɓe shi. To Allah ne yake zaɓe amma akwai sila. A baya mu muka zaɓe shi har ya zama kuma yanzu kuma za mu canza da Honorable Muhammadu MD Hassan.